To Ibrahim Hamza barkamu da wannan lokacin. Barka dai. Bi duba da batu na fitaccen dan wasan Super Eagles Sadiq Umar Zululu wanda ke taka leda a kungiyar ƙwallon kafa ta Valencia ta Spaniya kuma dan majalisar wakilai ta jihar Kaduna wato Bello Nasiru El-Rufai da suka haɗa gwiwa tare da wannan fitaccen dan wasan ganin cewa sun mallake wannan kungiyar ta Ranches Beast wanda an daɗe ana jiran irin wannan lokacin da za a farfaɗo da martaban ƙwallon kafa a Najeriya musamman ma a nan jihar Kaduna a shekarar 1980 zuwa shekarar 2000 ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi ne a Najeriya, Ibrahim. Duba da abin da ya faru gaskiya yanzu wannan abu ne abin farin ciki ne a ce yau ƙungiya ta Ranches Beast an samu irin manya irin su Sadiq ya shigo wannan harka na ƙwallo ya mai da hankali kuma ya shigo ƙungiya ta nan Ranches Beast ta nan jihar Kaduna. Shi kanshi Bello El-Rufai dan majalisa shi ma wannan abin da ya abun alfahari ne a ce damu an daɗe ana neman irin waɗannan daman wanda za a samu manya sun shigo harkan ƙwallo. Don manya suka shigo harkan ƙwallo irin su Bellon suna shigowa su Sadiq suna shigowa to za ka samu gasannin da ake buga na nan gida Najeriya shi ma zai ƙara sama amma aka ce yau babu manya babu kamfanoni to za ka samu liƙin gida na Najeriya yana yin ƙasa ne amma wannan shigowar da Bello yi da shi da Sadiq za su ƙara nuna mutane da kuma manya da kuma masu ƙwallo wanda suke kan ƙwallo ko kuma wanda suka bar ƙwallon ko kuma wani ma'aikaci ne babba ko wanda ya ritaya zai mai da hankali to tunda wannan abun haka ne ma bari mu shigo a dama da mu ƙara gyara wannan gasa ta nan gidan Najeriya wannan abu gaskiya abun ci gaba ne kuma abun alfahari ne. To kaga a jihar Kaduna kamar yadda na faɗa a baya cewar da yawa idan ka ce musu wannan kungiyar ta Ranches Beast ba san ta ba sai waɗanda suka daɗe duk wani ɗan shekara 18 bai san kungiyar ƙwallon kafa ta Ranches Beast ba bai san ta ba to kaga cewar mu wannan alheri ne ke cikin jihar Kaduna kuma alheri ne da matasan jihar Kaduna za a yi da su kuma kaga wasu za su samu aiki yau a ce an samu mutum ɗaya a unguwanka yana ɗaya daga cikin zai buga Kaduna United ko kuma ka dawo ko kuma kungiyar ta Ranches Beast ba a rage ba zai yi wahalan gaske Ibrahim a ce yau ɗan ƙwallo wanda yake taka leda a ce yana shaye-shaye yana da banci zai yi wahalan gaske yau kaga matashi wanda yake ƙwallo yake da burin cewa yana son ya tafi nahiyar Turai Chelsea ko Arsenal ko Liverpool kaga cewa yana shan ƙwayoyi. Abu ne na ci gaba ne kamata a ce ma a jihohi ma ana samun ma 'yan jihar ma manya 'yan jihar 'yan siyasan su da manyan su ma suna shiga irin wannan ramani na ƙwallo saboda ne su bunƙasa abun ya ƙara almashi mun gani a jihar Kano yanzu ga Barau FC na ta taɓa ga Premier League. Derby kaga ya zama Kano Derby kwarai London Derby Madrid Derby El Clasico to gashi kuma mun sami El Clasico a jihar a Najeriya a jihar Kano kaga irin wannan dama akwai El Clasico akwai Katsina da kuma Kano to yanzu ta ƙara hadawa yanzu aka ga jihar ɗaya ne kaga ya zama asalin Derby kenan shine London Kano Derby kamar Chelsea da Arsenal kaga ya zama Derby kenan kaga irin wannan bake so a samu a kowace jiha ma suna da irin wannan abu za ka ga liƙin yana ƙara karshe yana ƙara bunƙasa saboda kaga yanzu kamfanoni za su fara shigowa sai ka to tunda wannan ya shigo dan wasa ne Sadiq ya shigo to ni ma kaga tunda ya shigo shi ma zai iya nemo wani tallan ma kamfani